Masu kallo barkanmu da warhaka. Nasihar magada annabawa daga MDC Studios and Craft. Za ka iya gane kai waye idan ka mu'amalanci malamai. Alaƙa ce ta kai tsaye ko kuma ta bibiyar karatuttukansu. Babu shakka, Allah ya wadata mu da zakakuran malaman addinin Musulunci suna aiki ba dare ba rana don ganin sun kai mu ga gaci. Idan Allah ya taimake ka da buɗaɗɗen ƙirji wajen karɓar gaskiya, to kuwa ka yi gam da katar da babbar kyauta. Domin ita gaskiya sai wanda Allah yake so da alheri yakan ba. Sunana Aminu Umar Maɗaci da zan jagoranci shirin. Ku biyo mu. Jama'a barkanmu da dawowa. To kamar kullum a al'adar wannan shiri mukan zaɓo muku wasu kalamai masu fa'ida daga taskokin malamanmu na Musulunci. Don haka sai mu saurare su da kunnuwan basira ko kuma fa'idantu ta abin da yake a gare su. Allah dai ya saka musu da alheri. Ka ba tare da ɓata lokaci ba, ga fa magada annabawan. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da cancantarsa wajen kira, wajen roƙo koma bayan waninsa. Allah ce duk wanda za ka kira koma bayan Allah ba zai iya amsawa ya biya maka bukata ba. Ko ya ji ka, Allah ce ba zai biya bukata ba. Duk kankantan abin da kake bukata, Allah ya ce Allah ne kaɗai mai iya biyan bukata. Imaninka da Allah ya zama haka, ya zama wannan ita ce aƙidarka. Allah kaɗai ake bauta, ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. Allah kaɗai ake bauta. Nana Fatima tana dauko ruwa, ta ɗauko ruwa daga wani guri tana shigo da shi gidansu. Yar annabi tana dakon ruwa tana kawo. Amma mu yanzu za ga tattasai da tumatir matan mu wata barati ba, sai yar aiki ne za ta yi mata. Tattasai da tumatir ta nika ba za ta nika ba. Wani ya zo gida yana ina abincinsa sai aka ce wallahi mai injin markaɗe ne yau bai fito ba, so ba ta yi mai abinci ba. Matan ƙarshen zamani kenan. Ightanim khamsan qabla khamsin, ka ci riba abu biyar kafin biyar. Shababaka qabla haramika, ƙuruciyarka kafin tsofarka. Saboda haka ya ku matasa, wani hadisi kusan yana magana a kan ku ne matasa. Matasa maza da mata, kar ku yi sakaci da wannan rayuwar. Kwanakin nan 'yan kaɗan ne, ba masu daɗewa ba ne. Da an yi mu zauna a duniya ne dindindin, da sai mu saki jiki. To ma ina kaga sakin jiki, kana ji kana gani, wata sai ga ce mutum ya kare, wata ya rasa ido, wata ya tsobe, wata sai asibiti, wata ka neme shi ka rasa. Sau nawa ne aka sha samun matasa ɗan 18 a ce ya mutu, kuma ka san mutuwar matashi ta fita da hankali kwarai da gaske. Wanda aka ce ya mutu shekarar shi 90-100 sai ka ji tawa ya sha miya, ba fiye da ma ba ko? Amma a ce ɗan 18 yana haddan Qur'ani, yana level 400, ya fara ka sai ka ji duk an fi damuwa. To shi yasa ake son kar a yi sakaci da wannan lokacin. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma na Suratul Isra, wanda muka soma a satin da ya gabata. Yau shine karatu na biyu, zama na biyu kuma kaset na biyu a cikin jeren giyar tafsirin wannan sura mai albarka. Da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Kamar yadda muka faɗi wancan satin, wannan sura ce mai ayoyi 111 daga cikin jimilla ayoyi 6,236 da ke ga Alƙur'ani, wanda idan mun kalli yawan ayoyi ke da wannan surar ta ɗauki 1.78% na Alƙur'ani. Tana da kalmomi 533 daga cikin kalmomi 77,439 da ke ga Alƙur'ani jumlatan. Idan mun kalli yawan kalmominta
za mu ga cewa ta ɗauki 0.69% na alkur'ani. Sa'annan tana da haruffa alifun ba'un ta'un idan ka lissafa harafi 3,460 daga cikin haruffa 323 da ƙwara 15 da ke cikin alkur'ani, wanda idan ka kalli yawan haruffa za ka ga ta kwashi 1.07% na alkur'ani mai girma. Sura ce mai karantarwa mai girma, kamar yadda za mu zo karatun ma kamar yadda na ce ba mu fara ba. Masha Allah, masu kallo magada annabawa kenan, kun kuma ji nasihu da kunnuwanku, da fatan za mu yi aiki da duk abin da muka ji. Sai ku biyo mu wani sati don ganin wani sabon shirin. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu akan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X at MDC Studios domin samun sauran shirye-shiryenmu. A madadin abokan aiki, ni da na gabatar nake ce da ku, bisalam.